Barka cidannau ankuni karatu tumuna akata albishir kasara mai haya sura waɗi aya waɗi cir mbon ka kunu ai memmendi menyi tamkau dede tala yi bai mala chachayi na biti chachayi na fulawaɗi ka tala chachayi ke tala tun ka kaɗe chachayi na fulawaɗi ka tala ka gini ƴan mike ƴan membai ka akata memmondi ƴan kau sai ka gini a akani ka rayi yi ke haske mamun haske yi time ka katau a bi burum ke joka funa haske yi bai ka ga wadi mandi tala zene sakau sinni Yahaya yin dene kau a ina chacha akata haske yi akata lauke bare jire ka gi kala chachayi Yahaya yi haske yi bai taye dene kau a ina chacha akata haske yi ma jire mandi barkau haske a lauke nanna a bai mala nina akata bai mala yi ƴan bai mala yi ka gini taye mun ma bai mala yi mentese bai dene kau agi mun ma koɗani taye munni buskan saka bai taye gittan dala mandi buskan sakau jambaran jire kanni bare suka iko ma ɗawa lewai ma tala dala mandi lawan suna kau ka gi donu bai ka gi zu ko memmandi ga ubkau taye lawan suna kau ka gi memmandi tala ubkau